Assalamu alaikum. Kamar yadda kowa ya sani a zahirance sunana Abbancy Muhammad, mawaƙin Hausa hip hop. Gaskiya maganganun da na ji su madagol da mazaje suka yi a kan channel YouTube ɗinsu sun caccaki harkanmu. Maganan bai mun daɗi ba ko kaɗan. Ku daina batu kuna yi wa kowa kuɗin goro akan maganan maryam buta akan abun da ake kace na ce akan shi a sadan media. Abun da ba ruwanka an ce daɗin kallo ne da shi, amma ya kamata a ce kowa ya nagari kansa. Magana a yi ta jan shi hakan bai wuce akan kowa ba. Ba yana nuna sporting akan hakan bane, no. Kai madagol da mazaje kun zo kuna batu akan Hausa hip hop kuna ta caccakansa. Dole sai mun yi magana akai, saboda mu ma kamar yadda kuka faɗa, mu ma muna da baki Allah ya yi mana shi. Dole mu faɗa. Ka zo ka faɗi ra'ayinka kawai. Ku daina yi wa 'yan Hausa hip hop jama'u, wasu ne suke ɓata wasu. Kamar yadda a sana'ar taku babu wanda ba gurɓatattu a ciki sosai, sai dai kawai mu shiru duk da ana ganin mu yara, amma babu history ɗin da mu sani ba. Duk abin da yake rubuce after 50 something samun 'yancin ƙasa za mu gani, za mu karanta, tunda muna neman ilimi ba wai karaziba muke ba. Gaskiya caccakar Hausa hip hop da kuka yi abin ya ɓata min rai, ya ƙona rai. Dole ne magana akai. Ya kamata in za a yi abu a ringa duba ana auna a matsayin ku wanda kuke tutiya, ku masu ilimi ne kuma masu haskawa al'umma ku gani. Tunda daman ko a makaranta na san ka je makaranta 3 ways ne hanyar nuna wa duniya kuskurenta: all nobles, fina-finai da duk wani harkoki sana sadan kafan yada zumunta social media o gidan rediyo. Shine gun da zaka nuna mutum kuskurensa. Batu da ake na maryam buta abin da ta aikata, ba wai idan abu ya wuce kanka ba ka nuna cewa ya shafi kan kowa ba. Batun da kuke kuna yi ne kawai akan ra'ayin kanku. Wannan kuskure ne babba, ya kamata ku gyara. Na zo ne wannan lokacin ba don komai ba, sabida ina matuƙar kishin harkan da nake, sabida akwai nagari matuƙa sosai, wai ba wai na ce kaina ba. Sannan kuskure ne madagol ka daina yaban kanka wasu su gani kawai su yaba. Ba wai ina challenging akan wani tarbiyanka ba, no. Ka bari wasu su yaba, wai ba ka fito media ko kai zo kana posting kai wane bane. Wallahi da kana burge ni sosai, amma kawai wannan abun naka da gani sai na ji na daina wani crush sosai a kanka. Ba don komai ba, abun ya ɓata rai. Ku daina jama'u, abun ya ɓata min rai, shi yasa yanzu nake tsokaci akai. Wassalamu alaikum.